Assalamu alaikum, barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake addition and subtraction of money, wato yadda ake tarawa da kuma ɗebewa na kuɗi kenan. So zan ɗauki question ɗaya a addition, ɗaya kuma a subtraction, sai in bar muku sauran biyun ku gwada, ɗaya na addition ɗaya kuma na subtraction. So bari in ɗauki na farkon. Na farko aka ce 2.50 naira plus 6.20 naira, wato naira 2 da kobo 50 ka haɗa shi da naira 6 da kobo 20. So wannan haɗawa mai sauƙi ne, kawai ka haɗa wannan da wannan, tunda daga dama ake farawa. Idan ka haɗa 0 plus 0 babu da babu, kaga idan ka haɗa shi babu ne. So 0 plus 0 is 0, ka gama da wannan. Sai ka matso na gaba, 5 plus 2 wato 5 ka haɗa shi da 2 zai baka nawa? Kaga zai baka 7. So kaga nan ka gama da shi, ga pointin ka nan. Sai ka matso nan, kaga 2 plus 6 wato 2 ka haɗa da 6 ya baka nawa? Kaga ya baka 8 ko? Shikenan ka gama. Sai ka sa sign ɗinka na naira. Kaga kana nuna mana cewa ya zama naira 8 da kobo 70 kenan. Shikenan mun gama da wannan. Zan bar muku na biyun ku gwada. Wannan koda kaga guda uku ne babu matsala, dukka za ka haɗa su, dukka za ka haɗa komi, duka guda uku. Yawwa, so idan muka zo ɓangaren subtraction shi ma, kaga yanzu nan a cikin 6 ka cire 5, sauranka nawa? Kaga sauranka 1. Ka gama da wannan. A cikin 8 ka cire 5, sauranka nawa? Kaga sauranka 3. Shi ma wannan ka gama da shi, point. A cikin 7 ka cire 2, sauranka nawa? Sauranka 5. Ka gama da shi. Shikenan ka sa sign naka na naira. Zan bar muku na biyu shi ma ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu, kadda ku manta idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, Facebook, Instagram da TikTok duka a Ajin Koyon Lissafi, ku yi following da sharing videos namu. Sannan kadda ku manta videos namu in Allah ya so yadda za su na zuwa kowane ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Sannan kuma za mu sake kawo muku wani sabon bidiyon ranar Talata shi ma da misalin karfe 8 na dare. Mun gode.